cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki, amin. ‘Yan uwana kaunatattu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tada rayukanmu. Yau ita ce rana ta 16. A wannan rana za mu yi nazari ne daga cikin wahayin Yahaya Sura 7 aya 9, wanda tana cewa, bayan wannan na duba ga wani kasaitaccen taro wanda ya fi gaban kirge, daga kowace al'umma da kabila da jama'a da harshe suna tsaitsaye a gaban kursiyin, a gaban ɗan ragon kuma saye da fararen riguna da gazarin dabino a hannunsu. ‘Yan uwana kaunatattu, Yesu almasihu ya zo ne domin ya cece dukan ‘yan adam, ya cece dukan duniya. Ceton da Yesu almasihu ya kawo ba wai ya kawo ma addini ɗaya ko yare ɗaya kaɗai ba, a'a, ya kawo ceton nan ne ma dukan duniya, ma dukan ‘yan adam. Sabili da haka, ko kai musulmi ne, ko kai krista ne, ko baka da addini, ko ma wani irin addini ne da kai, ceton nan Yesu almasihu ya kawo mana mu ne baki ɗaya. Ko kai mai arziki ko mara arziki, kuma menene kai a wannan rayuwa, ceton nan domin mu ne duka. Babu bambancin yare, babu bambancin kabila, babu bambancin bangare ba. Shi yasa mun ji a cikin karatun nan da cewa dukan jama'a, babban taro sun hallaru a gaban kursiyi ga kuma ɗan rago. Yesu almasihu ya zo ne ya cece mu, amma ta yaya ne za mu samu wannan ceto? Na farko, dole ne mu gaskanta da kalmar Ubangiji. Idan mun gaskanta da kalmar Ubangiji, mun kuma aikata shi, za mu samu wannan ceto. Na biyu, dole ne mu zama masu yin biyayya ga dokokin Ubangiji. Idan mun iya mun keɓe dokokin Ubangiji, za mu samu ceto. Yesu almasihu ya gwada mana da cewa babban doka ita ce ka kaunaci Ubangijin Allahnka da dukan ranka, da dukan karfinka, da dukan zuciyanka, ka kuma kaunaci ɗan uwanka kamar kanka. ‘Yan uwana kaunatattu, dole ne kaunar mu ta fiye karfin mutuntaka. Kaunar mu ta zama babu ha'inci, babu son kai, babu kuma shakka. Dole ne mu nuna kaunan nan da dukan zuciyarmu. Idan har muna ɗauke da kauna yadda Yesu almasihu ya koya mana, wanda ya zama har ya mika kansa domin mu kuma iya mika kanmu domin ‘yan'uwaninmu, mu yi addu'a domin ‘yan'uwaninmu su samu ceto, za mu samu wannan ceto mu ma. Yayin da muna fama a cikin lokacin azumin nan, bari mu mika kanmu, mu nuna kaunan nan a cikakke da ba da kai, mu kuma sadakar da rayukanmu, da lokacinmu, da zarafinmu, domin mu samu wannan ceto da Yesu almasihu ya kawo mana. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu, ya kuma ba mu wannan ceto, mu kuma yi nasara a ƙarshe. Na gode sosai, Allah ya saka mana, Allah kuma ya albarkaci kalmominsa a zuciyarmu, cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki, amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.